sara kai kowa da kai za ya kai wallahi annabin Allah ne fa na baka kai sarki uban sara kai kowa da kai za ya kai wallahi annabin Allah ne fa na baka kai farko da sunanka Allah kai kayo malamai cikin buwayar ka Allah kuma kayo jahilai ka gagi mugan mutane kuma kayo adilai ka gagi yaro cikin ciki kuma sai a haifai ikonka ne buwayi komai kaso za ka yi fagen yaban ma'aikin Allah ka yarjan na kai sarki uban sara kai kowa da kai za ya kai wallahi annabin Allah ne fa na baka kai Allah salati ka yi wa jarumin jarumai wannan da komai yake so rabu shi kai mai kasa da 'ya'yan gidansa ilahu har sahabbai waɗanda kan ma'aikin Allah suka da rai duk wanda ya ja da shi a take su kashe shi ina maza ga mazaje maganin mushrikai sarki uban sara kai kowa da kai za ya kai wallahi annabin Allah ne fa na baka ya Allah ka sa waliyai a salatukan muqtadi kamar su shehu tijani da kai mai sharrafi da shehu jilanu wanda sannabi ya tafi da shehu barhama wanda ya zama babban arufi cikin yabon masoyi tun barsa shi yake yi da shehu usman wanda ya hana ƙarya ta kai ya Allah ka samun da babban jarumi mai yabo ga annabin da ke kai mai sansa babban rabo abubakar sidika ci gari ta fannin yabo da san ma'aiki kake da rujalu babban rabo ka ce da mu ma'aiki a zuciya da baki mu kama ambatan annabi sai da shi za mu kai sarki uban sara kai kowa da kai za ya kai wallahi annabin Allah ne fa na baka kai manzo salamun alaika farin cikin masoya bakin cikin wanda bai kaunar ka dangin tsiya ta ya ake zaton mai kyamar ka bai shan wuya kamar yadda ba a mai da sha na zinariya in ba ka san maceci dukan tsiya za ka ci wallahi ko kana sallah sai da shi za ka kai sarki uban sara kai kowa da kai za ya kai wallahi annabin Allah ne fa na baka kai annabi shine makamin karkashe mai kiya da shine ilahu ya gwara kan mushrikan ziya da shine kowa ya gane rabu shine daya da shine ilahu ya baza kafirai bai daya Allah ya ce ma'aiki bayi mun ce ma'aiki shine makamar gaba daya ita da ke ni da kai kowa da kai za ya kai haka gaskiyar lamari waye yake tantama yanzu mu saka mai mari mu je kiran sallah in ka cire shi albashari ko da wasa ilahu gwanin mu bai uzuri ka taba annabinsa wallahi bai barinka idan ka ce Allah dole ka sa uban ta halikai sarki uban sara kai kowa da kai za ya kai wallahi annabin Allah ne fa na baka kai idan ka zo ka ce musulunci kake san shiga da ka ce la ilaha illallah wai ka shiga ina sai ka sa rasulullahi ne ka shiga idan ka bar si da Ahmad babu kofar shiga kalmar Allah buwayi da shi ake cikata da shi ilahu ya hada sunan saban naka kai sarki uban sara kai kowa da kai za ya kai wallahi annabin Allah ne fa na baka kai Abdullahi bin Ubay babban munafikin nan yana nikewa ma'aiki kamar mai sansa kenan sallah bayan ma'aiki azumi da zakka da
hajji ya yi su amma ya akai kenan, ashe bai san ma'aikin a zuciyarsa kenan. Da yammace ya akai, ku zo mu je zuwa kai. Da yan mutu ma'aiki zai masa sallah nan ilahu ya ce Jibrilu ka je ka ce ma'aikin ka ce ko da zai neman masa gafara sabba'in, ilahu ya ce ba zai masa gafara ba domin ya munafurci ma'aiki ya cutar da ma'aiki, dukan ibadar da yayi ilahu rusa ta yayi. Sarki uban sarakai kowa da kai za ya kai, wallahi annabin Allah ne fa na baka kai. Ashe dukan ibada babu san shugaba, ilahu ma ba ruwansa da ita ce mu duba dan salul yadda aka yi mara a gaba. Abdullahi bin Ubay kenan maki shugaba, irin ibadun da yayi da hidimomin da yayi da baya san annabin mai na ibadar ta kai. Sarki uban sarakai kowa da kai za ya kai, wallahi annabin Allah ne fa na baka kai. Sarki uban sarakai da zuwanka ka bayyanar da gaskiya, ko ina ka tace karya a kar. Sarki a nan duniya, sarki a yau mulhashar, Muhammadin Hamidun Mahmudu al-Muqtar, musahihul hasanat sahihu al-Islam, muballigun baligun masaduku sunan ka kai. Sarki uban sarakai kowa da kai za ya kai, wallahi annabin Allah ne fa na baka kai. Maliki yawmiddin rasulu sunan ka ne, mulkin kiyama rasulallahi aina ka ne, kowa ka so ka dauka ga saka shi aljanna ne, Allah ba zai ce da kai komai ba ikon ka ne, wallahi girman ka ne suka isa naka ne, nabiyu komai ka so kai naka ne kai da kai. Wallahi annabin Allah ne fa na baka kai, na shugaba ƙara mun ludufin kawun bayyana, tarin suna shugaba na daga hannuwa na, ya shugaba ba ni hubbu da shauƙoyin dandana, dukan bukatuwa na gare ka na jingina, na biyun lagai ta ninka kusantuwa na da kai. Sarki uban sarakai kowa da kai za ya kai, wallahi annabin Allah ne fa na baka kai. Ya kashi filibin riga ni da laifuka barkatai, kai ne alimul guyubu matattarar salatai, ka duba ya shugaba ka da dan kusanci da kai, kai ne ra'ubur rahimu da babu tamkar ya kai. Aya gwanin tausayi ina cikin yanayi, ya shugaba tausaya mini in kasance da kai. Sarki uban sarakai kowa da kai za ya kai, wallahi annabin Allah ne fa na baka kai. Ka share mun hawaye ina zubar hawaye, ya shugaban na raye a zahiri da boye, kaunar ka ta mamaye ni shugaban matattu, ka so ni in amintu da san ka in shagaltu, yaban ka babu hutu ya shugaban halittu, ya shugaba gani rarrauna ka dafan na kan, ka bani ya ma'aiki dan sayi da ma'aiki, matar Ali Sadauki batuliyar saraki, ka bani ya ma'aiki na durkusa da koko, na san ka za ka miko, halinka ne na ungo mai dangare da bako, kowa ya zo ka
miko kai ba tabbacin babu agunka sai dai akwai. Sarki uban sarakai kowa da kai za ya kai, wallahi annabin Allah ne bana baka. Ya rabbi salli ala Mahmudu barun nada bin nufi sahibul magifar nurul huda. Ilahu sa sahabban da suke a hanya guda da shirrafa yan gaban goshin nabiyil huda. Allah ka sa waliyai cikin salatin da kai ka shiga Aliyu sarkin malamai masoyin ka kai. Sarki uban sarakai kowa da kai za ya kai, wallahi annabin Allah ne bana baka. Gaida ku bai zama laifi ba malamai na, Malam Abdullahi ya haƙuri da mu ko'ina, a sayyidi Malam Adamu namu mun jinjina da ambatan ma'aiki muka san ka ne ko'ina, da Malam Amurinmu na Rasulu annabinmu babban masoyin nabi muna ta gaishe da kai. Alhamdulillah ya Allah na yi magodiya, ya alhalimu sarki fardun marar kishiya, majalisar bege ya ubangijin kulliya, ka kara haske cikin ta zagaye duniya, albarkacin ma'aiki nabiye na sadauki Abdulhamid majalisa da hake gaida kai. Sarki uban sarakai kowa da kai za ya kai, wallahi annabin Allah ne bana baka. Abdulhamid na garin dan ya shake gaida kai.